dama Barbie. Barbie, the great blue ox dama. shigar nan da farko nan da nan na gaba. Shigar nan da farko nan da nan na gaba. Shigar nan da farko nan da nan na gaba. Shigar nan da farko nan da nan na gaba. Kaka! Shigar nan da farko nan da nan na gaba. Kaka me kika yi? Kaka ni ne Winnie. Me ke faruwa? Kana yin kuskure, you beget to get the fine. Me yasa ba za ka yarda da mu ba? Oh, ban sani ba. Might be it be coins. Buniyon and Barbie. Tales ne masu tsayi waɗanda ba a taɓa gaya muku ba. Tun lokacin da karni na ƙarshe. Maybe ham them you say. To get out of a spending to get zone. Kun taya ki wannan sabon abu ne. Jira shi kenan. Shi kenan. Oh, kuna nan ku biyu? Me kake tsammani kake yi? Ina ganin ya bayyana sarai. Kada ka zama masu hankali. Za ka samu wannan hasken wutar lantarkin daga fuska na. Ina gargaɗinka, kamar wayannan takaddun. Gaskiya ba ni da lafiya sosai game da kururuwa. Shekaru da yawa na rayuwa inuwa. Ɗauke yi wa Imperial. Tonight, it is time to revisit roads. Gaskiya ita ce ko da yaushe na fi ka kyau kuma na fi ka wayo. Amma ko da yaushe kai gara ne don gane shi. Amma ba kamar ka ba ni mai haƙuri ne. Amma a daren yau daga ƙarshe zan tattara sakamako na kawai. A bayyane ke cewa baka da alherin da za ka aiwatar da kallon ban mamaki. Har yau ba na tunanin wani zai lura da bambancin. Daga yanzu, no man. Za ka yarda da kanka ka zama ni a tunani, kalma da aiki. Ka faɗa min ka fahimta, ɗan uwa. Na fahimta, ɗan uwa. Ban kwana ba. Ina mutanen suke? Travis over Harry Quink. Jira. Me yake damun su? Suna da sha'awa. Paul, na yi farin cikin ganinka. Ina Blindstone da Blindspot. Ɗaya ne anan da kuma baya kawai, ya tashi foil. Sharaf. Nuna min inda ɗayan ya je. Show me where the other one went. Travis, tafiya kaka da kakanni sun sanya hannu akan gonarsu. Me kake yi? Ina dai buƙatar nuna kalmar. Wace kalma? Kalmar Blindstone da yake amfani da ita don saki. Mrs. Monda daga hayyacinta, na ji ya ce amma ni ba zan iya tunawa ba. Wasu si ba wani abu. Ina Ezi. Tsaya. Dakata. Dakatari. Kar ka gaya mun. Zo, bari in yi tunani. Gatari. Ka rasa shi? Ban rasa shi ba. Na yi aiki sosai ana bani guba kuma an harbe ni kuma an ɗaure ni kuma gagget kuma lillon ƙasƙanci. Dan ganin inda ya je, okay? You need to find that. As really I go in Blindstone. To, ci nawa gurin. Muje. Hey, shugaba! Ka jira ni! Bace daga hanya. Wanda zai je wani guri shine ka. Kuma wannan ga kurkuku. Kuma kai waye? Paubonion. Da gaske.
Amma ina ganin ya kamata ka daina damuwa da ni, don ka fi damuwa da su. Oh, masoyi. Yanke shawara. Shugaba, jira ni. Na gode. Murkushe shi kayan bicili. Amma shi ne Quill Bonion. Oh, babas, ba shi ba ne. Matsoraci. Fara turowa. Zof, boss. Zof. Travis, you need to hurry. Riƙe na kusa samu. Blocks. A'a, miye ne zami? Ka tuna da abin da na faɗa, Turabi. Ba kwa buƙatar zama manya don yin manyan abubuwa. Jama'a sun makale a ce kuma ba za mu iya rike wutar ba. Ruwa baya da yawa. Zai